Ga jerin manyan jaruman fim guda 5 daga Arewacin Najeriya wa'anda ake ji da su sosai ba kaɗan ba, inda a lamba na 5 muna da Yakubu Muhammad. In dai ka san wannan jarumin kuma kana kallon fina-finansa dole za ka so shi. Yana da barkwanci a wani lokaci, kana ko wannan jarumin yana da wani salo na daban. In ka san wani salo ne, sa mana a comment section. Inda a lamba na 4 muna da Sani Danja. Sani Danja na ɗaya daga cikin jarumai da aka yi jiya da su, kana ake yau da su sosai fiye da duk yanda kake tunani. Yana ɗaya daga cikin jarumai da ba za a manta da su ba. A lamba na 3 muna da waɗannan jaruman, wato Rahmat Sadau. Ita ma tun da ta yi aure tana nan ma kuwa, tana ɗaya daga cikin jarumai 5 da ake ji da su a arewacin ƙasar fiye da kima. Sai kuma a lamba na 2 muna da Adam A Zango. Ni sai nake ganin Adam A Zango ne ya kamata ya zo a lamba na 1, domin irin masoya da wannan jarumin ke da shi, kuma yanda ake ji da shi a arewacin ƙasar ba a cewa komai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 jarumin da ya zo a lamba na 1 shine Ali Nuhu. Ni sai nake ganin yanda ake ji da Adam Zango ba a ji da Ali Nuhu a kana. Amma dai gashi da ya zo a lamba na 1 daga cikin jerin jarumai da aka fi ji da su a arewacin ƙasar baki ɗaya. Wannan jaruman fa ana ji da su sosai. Wani jarumi ne kake gani ya kamata ya zo a cikinsu da babu shi, ko kuma da ya fi su ban sa shi ba?